To jama'a assalamu alaikum. Mun samu nasarar kama waɗanda suka yi garkuwa da kuma kashe wannan yarinya 'yar kimanin shekaru 5 mai suna Hanifa. Idan za ku iya tunawa ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021 akwai ƙorafi da muka samu na ɓatan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar 'yar kimanin shekaru 5 wanda daga baya aka kira iyayenta akan ce an yi garkuwa da ita sai an ba da kuɗin fansa naira miliyan 6. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI ya tara taro na manyan shugabannin tsaro na wannan jiha na gaggawa inda aka zauna domin ganin cewa an ƙaro dabaru da tabbatar da tsaro a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, sannan kuma ya tada 'yan sandan Operation Pop Ada wato kankace kobo a ƙarƙashin jagoranci SP Shehu Dahiru tare da basu umarnin lalle a tabbatar da an kama waɗannan wanda suka yi garkuwa da wannan yarinyar. Wanda da aka ci gaba da bibiya aka yi ta aiki wanda nasara ta kai ga kama wasu mutane guda biyu. Da farko Abdulmalik Muhammad Tanko ɗan kimanin shekaru 30 da ke unguwar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, da kuma abokinsa Hashim Isyaku ɗan kimanin shekaru 37 da ke wannan unguwa, wato wanda jami'an tsaron farin kaya wato DSS suka samu nasarar kama su. Daga bincike da aka fara, Abdulmalik ya tabbatar da cewa Hanifa ɗalibarsa ne kuma tana karatu ne a makarantar da yake koyarwa a Kwanar Dakata, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Ya sace ta inda ya ɗauke ta ya kai gidansa, wato ya ɓoye ta na kimanin sati 2, wanda kuma ya nemi a bashi kuɗi naira miliyan 6. Wanda ranar 18 ga watan 12 na shekarar 2021 da ya ga cewa ana nema a gano cewa yarinyar nan tana tare da shi ya sace ta, wanda har gidansa ma an bibiya an je mutane. Wannan ce ta sa wato a yanda ya faɗa ya ba ta guba, wato ta sha wanda kuma ta mutu, inda daga nan suka haɗa baki da wani mai suna Hashim ɗin abokin nasa suka ɗauke ta suka sa a buhu suka tafi da ita wannan makarantar suka yi tono suka binne ta, wanda Allah ya ba mu nasara yau ɗin nan ranar 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022 muka samu nasarar kamo su. Mun farewa Hashim tambayoyi, ya tabbatar mana da cewa tabbas Abdulmalik ya kira shi ya ce yazo zai taya shi wani aiki, wai akwai abin da za su je su binne a buhu, wanda ya taimaka masa wajen an yi tonon a cikin wannan makaranta an birne. Shi ma ya bamu bayanan cewa ai kafin ma wannan lokacin shi Abdulmalik ya same shi tare da wata mai suna Fatima Jibril Musa 'yar kimanin shekaru 27 da ke zaune a layin Falaki Tudun Murtala a nan cikin garin Kano, wanda ya ce musu su je su sato masa wannan yarinyar, wanda suna tunanin yin hakan daga baya suka ce sun fasa. To ita ma dai Fatima yanzu tana hannu. Da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai magana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI na gari na kowa.